Mai girma sarki Ali, duk da wannan mukami da kake da shi da kuma girman kujerar, amma kuma har yanzu ba a daina ganin fuskar ka a sabbin fina-finai ba. Shin me sirrin ne, ko sarki baya so fuskar shi ta ɓace a sabbin fina-finan da ake yanzu? To, abin da yasa har yanzu ba a daina gani na ba, fim shine dalilin da yasa aka sani. Kuma ba na so ‘yan uwana su kalli kamar da na samu wata kujera ko na guji masana'antar ko ina ƙin masana'antar. Gaskiya ba na so in ba da wani impression. Sai sa har yanzu jifa-jifa inda na ga cewa zan yi aiki na kan je. Sarki Ali, an san ka da kyankyasar 'ya'ya a masana'antar Kannywood. Har wasu yanzu kuma suke ganin an ce kai kare ne su, kuma ana maganin hakan a zahiri. Amma yanzu wasu suna ganin kai abokin aikin su ne, ba kai ka kyankyashe su ba, kuma kai ba mai gidansu ba ne. Me za ka iya cewa dangane da wannan? So game da wannan zan iya cewa ni ina magana ne akan abin da yake da muhimmanci da ya kamata magana kan shi, ba abin da zan ɗauki hankali. Al'ummar da suke neman sharhi na akai kusan su da kansa sun yi hukunci, so ba na jin ina da wani abu zan buƙaci in ƙara faɗa kan. Amma hakan zai hana ka kyankyasar wasu a nan gaba? Ina ni abin da na yi da shi shine dama ce Allah ya baka. Lokacin da na shigo masana'antar fim, producers, directors gaskiya sun rungume ni hannu biyu. Wannan shine dalilin da yasa kaga nake ƙoƙarin ga cewa matasa ina ba su dama, saboda ni ma haka kai mun. Idan kuma ba a bawa wasu dama, ai gobe za a waye gari a ga cewa masana'antar mata ta barbare. Ba ƙarshe, tun da kai maganar dama, wani jarumi kake ganin nan gaba za ka iya ɗaukan shi ya gaje ka a masana'antar Kannywood? To abin da ke faruwa shine jarumai da yawa suna shigowa yanzu haka, akwai sababbi ka gane wanda suke tasowa. So ni kusan ka ce wai wane gaje ka, wane gaje ka, wannan kaddara ce wanda Allah ne kawai ya sani. Kai dan adam baka saka faɗa ba. Ko a yayanka yanzu zaka iya cewa ni ina tunanin wane shi zai gaje ni, amma kuma sai ka zo da ƙarshe ka ga ba ma shi ba. Sarki, kai ba kake tunani? Gaskiya bana tunanin kowa. Ka san dalili? Saboda na ga muku wannan kaddara ce wanda Allah ne yake yi. Dan adam bai isai alƙalancin cewa wane ne zai gaje shi ko wane ne zai gaje shi. Mai girma sarki Ali, duk da wannan mukami da kake da shi da kuma girman kujerar, amma kuma har yanzu ba a daina ganin fuskar ka a sabbin fina-finai ba. Shin me sirrin ne, ko sarki baya so fuskar shi ta ɓace a sabbin fina-finan da ake yanzu? To, abin da yasa har yanzu ba a daina gani na ba, fim shine dalilin da yasa aka sani. Kuma ba na so ‘yan uwana su kalli kamar da na samu wata kujera ko na guji masana'antar ko ina ƙin masana'antar. Gaskiya ba na so in ba da wani impression. Sai sa har yanzu jifa-jifa inda na ga cewa zan yi aiki na kan je. Sarki Ali, an san ka da kyankyasar 'ya'ya a masana'antar Kannywood. Har wasu yanzu kuma suke ganin an ce kai kare ne su, kuma ana maganin hakan a zahiri. Amma yanzu wasu suna ganin kai abokin aikin su ne, ba kai ka kyankyashe su ba, kuma kai ba mai gidansu ba ne. Me za ka iya cewa dangane da wannan? So game da wannan zan iya cewa ni ina magana ne akan abin da yake da muhimmanci da ya kamata magana kan shi, ba abin da zan ɗauki hankali. Al'ummar da suke neman sharhi na akai kusan su da kansa sun yi hukunci, so ba na jin ina da wani abu zan buƙaci in ƙara faɗa kan. Amma hakan zai hana ka kyankyasar wasu a nan gaba? Ina ni abin da na yi da shi shine dama ce Allah ya baka. Lokacin da na shigo masana'antar fim, producers, directors gaskiya sun rungume ni hannu biyu. Wannan shine dalilin da yasa kaga nake ƙoƙarin ga cewa matasa ina ba su dama, saboda ni ma haka kai mun. Idan kuma ba a bawa wasu dama, ai gobe za a waye gari a ga cewa masana'antar mata ta barbare. Ba ƙarshe, tun da kai maganar dama, wani jarumi kake ganin nan gaba za ka iya ɗaukan shi ya gaje ka a masana'antar Kannywood? To abin da ke faruwa shine jarumai da yawa suna shigowa yanzu haka, akwai sababbi ka gane wanda suke tasowa. So ni kusan ka ce wai wane gaje ka, wane gaje ka, wannan kaddara ce wanda Allah ne kawai ya sani. Kai dan adam baka saka faɗa ba. Ko a yayanka yanzu zaka iya cewa ni ina tunanin wane shi zai gaje ni, amma kuma sai ka zo da ƙarshe ka ga ba ma shi ba. Sarki, kai ba kake tunani? Gaskiya bana tunanin kowa. Ka san dalili? Saboda na ga muku wannan kaddara ce wanda Allah ne yake yi. Dan adam bai isai alƙalancin cewa wane ne zai gaje shi ko wane ne zai gaje shi.